sayyiduna ali zai shige da coci, a coci ana kiɗe-kiɗe, ya ji ana kiɗa sai aka ga ya tsaya ya yi shiru yana saurara. Ce to wannan me yake saurara ne, waƙan coci ne kuma yau yake burge amirul muminina? Sai bayan an gama an tambaye shi sai ya ce waƙan tana yin tasbihi ne kuma na ji tasbihin. waƙan tana ce haƙƙan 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 sidiƙan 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 inna duniya qad garratna wastahawatna wastalhatna lasna nadri ma qaddamna inna anna qad farratna yabna duniya mahalan mahalan zin ma ya'ti wazanan wazan. sai haka waƙan yake faɗa, tasbihi yake ko ba ku sani ba. saboda haka ana waƙan ma da munashada, rerawa, ba wai ana biki ba ne su sai da tuna Aisha da su kai amarya, manzan Allah ya ga sun shige sidik annabi ya ce ku kuwa wannan irin tafiya haka da aka yi amarya ba waka babu komai, ina ma kuna tafiya kuna ce atainakum fa hayyuna nuhayyikum walaula menene ga sunan baitocin suna nan waƙoƙi gashi nan annabi ya ce me zai hana ku dan kuna dan rera waka, ba haramun bane waka. Wasu ne suke so su mayar da wai addinin musulunci wani addini ne bushashe da ya busar da nau'o'i na halittar fitiran da Allah ya halicci mutum akai. A fitiran da Allah ya halicci mutum akai yana son waka, a fitiran da Allah ya halicci mutum akai yana son music, yana son musika shine garaya dan music din nan da ake rerawa. Akwai wanda ya halatta a ciki da Allah ɗaliban ilimi su ɗauki fiqhu al-gina'i wal musiqa na Dr. Yusuf al-Qardawi, mu'asir ne wanda ya rasu bai daɗe da rasuwa ba. Wallahi bincike qayyim sosai, ka je ka karanta littafin ka samu fiqhu al-gina'i wal musiqa, kaga bayani akan waƙan, ga irin waƙan da ba Allah bai hana waƙa ba. Allah ya halicci mutum da gaɓoɓi daban-daban. Allah ya halicce ka kana da gangan jiki, a gangan jikin nan Allah ya saka maka zuciya, a cikin zuciyan nan da akwai wani abun da ake ce masa wujidan, tawajud, akwai hankali. To wannan tawajud din yana rayuwa ne, wannan wujidan na zuciya da in ana waka kana jin emotion, kana jin feeling, wani halitta ne a cikin zuciyanka wanda shi kuma yana rayuwa ne da waɗannan gina da wannan musiqa din. Sai dai waɗanda suka kai matsayi na tsoron Allah irin manya-manyan waliyai, irin wanda Allah ya maza Allah yake nuni akan Ibn Mas'ud ya ce laqad uudita mizmaran min mazamiri ali Dawud, suna samun nishadi ta hanyar karanta alqur'ani da sauransu. Waka ba haramun bane, waka ba haramun bane. Ka ji waka abin ka, sai dai kuma jin waka din bai da amfanin shi dan kankani ne. Amfanin shi ma yana komawa ne zuwa ga maddiyanka ba ma'anawiyanka ba, sai dai waka irin na tsoron Allah, irin ilahiyat, shi'iru, waƙoƙi na ilahiyat, da kuma waƙoƙi na idan ka je Masar da ka samu akwai masu rera irin waƙoƙi wadda suna tayar da al-ishqul ilahi, irin waɗannan da su ƙara maka imani ma. Amma kar wani ya zo ya kulle maka zuciyanka, ya kulle maka tunaninka, ai waka haramun ne. To wani waka ne haramun? Ya kamata ka mayyaze. Dan idan ka ce waka haramun ne, haza bi umumin lafazi, kawai ka ce waka haramun ne, to shikenan sai wani ma ya zo ya ce ruwa haramun ne, wani ruwa sai ya ce giya, shikenan ka gama magana. Mata haramun ne, wasu mata karuwai wanda ba ku aure su ba, shikenan. Waka haramun ne, wani wakan batsa da iskanci da rawan koro, so kai har rawa ba haramun bane. Rawa waka ya maka daɗi ka shiga shauƙi ka ɗan taka rawa ba haramun bane. Ja'far ya zo gaban manzon Allah, annabi ya mishi yace masa ashbahta khalqi wa khulqi, da na ganka sai naga kana kama da ni a suranka, halittan kama naga yana kama da ni, haka halayen kama na kama da halayena. Tsaban daɗi kawai sai ya kama rangaji, yana gaba yana baya, yana taka kafa, yana jin daɗi, in ya ɗaga kafansa sai ya yi ɗan irin rawa dai, kawai rawa. Annabi ya yi murmushi, annabi bai kushe ba, bai hana ba, bai abin nan. Saboda haka kai ma idan abu ya ɗan taba ka ɗan taka, ba za a zo a ce mutum, sai dai idan rawa irin na iskanci, rawa irin na tsara wanda za ka ga mata suna yi da maza da sauransu, wannan kan haramun ne. Duk abin da ya saba ma kunya da urfi na musulmi haramun ne.
amma dan dai kawai wani abu na shauki da Allah ya saka a zuciyanka ka bayyana kawai a ce maka haramun ne, wannan wani busasshen addini ne mutane suke so su cusa wa mutane. Addinin musulunci addini ne wayayye. Ka ɗauki ihya'u ulumuddin na al-imam al-ghazali ka ji bayanan da yayi akan waka. insha Allah wani sati idan nazo zan daɗa faɗaɗa bayani akan wannan maudu'i, ya annahu maudu'un muhimmun jiddan. Imam Shaukani yayi bayani dalla cikin Nailul Awtar, shi ma bayanin shi mai kyau ne, duk da bayanin shi hanjin jumuna ne, akwai na ɗauka akwai na zubarwa. To ai kowa ma bayanin sa hanjin jumuna ne, sai na manzan Allah. Kullun yu'khazu minhu wa yuraddu illa sahibu hadha al-qabr. Kowa ana karban maganar sa a ajiye sai ma abucin wannan kabarin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To na ga Sayyidi Ali yana ta nuna mun lokaci yayi, kun san shi in lokaci yayi baya daga kafa. To in dai mutane suna jin daɗin karatu suka ji ya tsaya to Sayyidi Ali ne.